Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana cikin wannan gidan Darul Dalili Foundation TV 3 muna kowa da kowa fatan alkhairi. Wato sirrin mallakan nan da na yi bayani akan shi ga na maza yadda ake yin sa. Kai namiji kana so ka mallaki matanka ko wata budurwanka ko bazauranka ko kuma kana so musamman ya ƙara maka farin jini da kwarjini a cikin jama'a. Turare za ka samu mai ƙarfin gaske sosai, turare mai kyau kala shida za ka haɗa. In ka haɗa turare kala shida mai kyau, yawwa to shi kenan sai ka ɗan zuba yawunka kaɗan a ciki. In ka zuba yawunka kaɗan a ciki to sai ka kuma karanta ƙalu ya abana malaka la tamanna ala yusufa wa inna lahu lanasihun, sai ka tofa. Haka za ka ci gaba da karanta kana tofa ƙafa 7. Yawwa shi kenan sai ka bar shi ya kwana. In gari ya waye duk lokacin da ka yi wanka ka rinƙa shafawa. Za ka yi farin jini wajen matanka, za ka yi farin jini sosai. In kuma in kana neman aure kuma to duk lokacin da za ka je wajen budurwarka ka shafa ka tafi. In ma bazaura ce ka shafa ka tafi, wallahi daga ranar ka ɗauke hankalinta. Idan ofis ne ka ga kana samun matsala da mutane a ofis, to duk lokacin da za ka shiga da Allah ka rinƙa shafawa kana shiga wannan wajen nan. Wallahi za ka ga mutane sun mai da hankali kuma kuna zama lafiya da su kuma kuna samun kwanciyar hankali ba matsalan komai. Wannan sirrin mai rai ne, yana yi sosai. Da Allah aikata shi a gani. Sirri ne mai rai. Insha Allah ta'ala duk wanda ya aikata zai ji daɗin sa, yana da kyau sosai. Masha Allah.